ni ba zan bar ki ba. Ta farkon gamona nake a Instagram, kin shiga raina har abada ba zan bar ki ba. Sanadin haduwa ta Instagram ta mamaye raina, daga Gwarza na je Abuja na ganta sarautar mata Fatima ce, na kama da gauna. Sanadin haduwa ko rabuwa Allah ke yin ta, haduwar da muka yi a Instagram Allah ya hukunta. Sai na je mata yarda da ni da ita makulla mota, harkon zance da Fatima ranar ɗan midi da na rikice, na kama da gauna. Jefa na Abuja kan sunan Fatima nan na hawa layi na ja, na yi haka ne domin zuciya bai ta da hujja. Mun ɗau lambar wayar juna mun ba junan mu ya kuka ce, na kama da gauna. Soyayyar Fatima sai ɗaya ta shiga raina, har na yi burin biyo aure inganta gidana. Ga tunanina ta ya kama ni dare ba rana, har abokaina cikinsu sukan ce Faruk Emin waya hukace, na kama da ƙauna. Daga nan na wuce gurin Samin Eji a Sileja, yawa a cikin mawaka sun yi du'a'i baja, sun min fata na kai ni dan a cikin tafiyar da yau dace. Hamisu Bureka ya yi min addu'ar dacewa, Isa na ayagi fatan kairi shi yayyowa, Alishoshi ma ya tofa dagun Katsinawa, Abdul Diwan na kedi shi ma babu musawa, da Muhammad mai lera shi ma ba na mantawa. Shamsu alale a ciki ba na warewa, sai daga dangaya shi ma baya kushewa. Abdul Jahil ne addu'a ta saba sarewa, Abdul Smart shi ma ya yau babu musawa. Omar MD Buhari BSD na Kanawa, Abdul P1 Ni'imatullahi babu raɗawa, Ahmad Dalta da Umar M Lawal sun yiwuwa, Abdul Gilasis Ahmad ɗai Ahmad nawa, da Habib Darakta Bizini biya yawa. Sannan Aliji da Abdul Basi ba kaucewa, Sani Ahmad da Umar Mako Sani Kabawa, Rabi Asiri yaro auzi na sakawa, Yaya Gabe da Isa duk masu bawu kiyashi, Sani Nasibi da Salisu yara addu'arsu da maiko, Saniyan Yamin Wa'annur har Ibrahim Sisko, Yaya Nesi na Zifa Kada da Anas